Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Da fatan kuna lafiya? Yau bidiyon da zan yi shine nan yadda ake haɗa sarewar Hausa a cikin FS Studio Mobile. Saboda akwai jama'a da yawa sun tambaye ni yadda ake haɗa sarewar Hausa a cikin FS Studio Mobile. To shine nan yau zan muku bidiyon. Da farko ku danna wannan plus ɗin kamar haka. Sai ku taɓi direct co-op. Idan ku taɓi direct co-op sai ku shiga My Files. Idan ku shiga My Files sai ku shiga My Present. Idan ku shiga My Present, idan kun buɗe kamar haka sai ku shiga wannan abun gashi nan za ku ga a rubuta auxiliary section. Kar ku manta da cewa shi wannan abu ƙararrakin nan downloading ɗinsu ake yi. Ba suna zuwa a cikin FS Studio Mobile ba ne, dole sai ka yi downloading ɗinsu. Idan kana son ka yi downloading ɗin shi ka duba cikin wannan channel ɗin nawa za ku ga na sa shi. Bayan kun yi downloading ɗin shi kun buɗe shi kamar haka. Idan ku buɗe shi sai ku duba flute. Flute ita ne nan sarewa, don haka da ita za mu yi aiki yanzu wajen haɗa wannan sarewan da zan yi yau a cikin FS Studio Mobile. Idan ku taɓe ta kamar haka, misali ga wata flute ɗin. Flute ɗin suna da yawa, akwai su da yawa a cikin wannan pack ɗin. Idan ku duba sai ku ɗauki wanda kuke so sai ku haɗa. Ba ma iya flute ba, akwai ƙararraki wanda nake amfani da su a cikin wannan pack ɗin nake haɗa kiɗan Hausa da sauran kiɗoɗi ma dai haka. Idan ku ɗauke ta kamar haka, za ku ga ta zo nan wajen. Abin da za ku fara yi shine nan farko sai kun fara mai effects. Ba ma iya sarewa ba idan za ku haɗa a cikin FS Studio Mobile. Yana da kyau idan za ku haɗa ƙara a cikin FS Studio Mobile kuma ba FS Studio Mobile ba ku tabbatar kuna sa mai effects. Saboda da effect shine nan zai ƙara ma abubuwan daɗi. Idan ma abu yayi nauyi ne, effect zai rage mai nauyi da sauran abubuwa dai haka. Yanzu bara na nuna muku yadda ake sa effect a jikin ƙara a cikin FS Studio Mobile. Da zaran ka hau kan track, ka taɓe shi kamar haka. Idan ma suna da yawa, duk wanda ka taɓa sai ka taɓi nan wajen gashi nan za ku ga alaman wani fari a nan wajen da ɗan gwafa guda biyu haka. Idan ku taɓe shi za ku ga ya nuno muku haka. To sai ku taɓa wannan plus ɗin kamar haka. To ga effect nan da yawa sai ku zaɓi wanda kuke so sai ku sa. Yanzu bara na ɗau equalizer. Saboda equalizer shi amfanin shi yana rage ma abu nauyi da sauran abubuwa dai. Misali yanzu bara mu yi amfani da shi wajen rage ma wannan abun nauyi. Kar ku manta da cewa idan dai har ku haɗa kiɗa ba tare da kun rage ma kayayyakin da ku yi aiki da su nauyi ba, to za ku ji idan kun sa shi a speaker kuna ji sai ku rinka jin yana wani gur wani abin suna haɗewa da wasu kayan kiɗa. Maimakon ya yi daɗi sai dai ku ji a ɓaci. To amma dai ku yi amfani da effect zai sa abin ya ƙara yin daɗi, misali kamar haka. Yanda za ku rage ma abu nauyi shine nan. Idan ku taɓe shi kamar haka sai ku dawo da shi baya haka kamar haka. Frequency kenan ko? Idan ku dawo da frequency farko sai ku yi ƙasa da wannan abin. Shi kuma wannan. Sai ku taɓi nan wajen. Idan ku taɓe shi kamar haka, to za ku ga na bayan gaba ɗaya ya rage, ya sauka kenan ko? Misali yanzu bara na dawo da wannan abin ku gani. Idan na dawo da shi za ku ga na nan farko ya ƙara tashi, kamar yadda yake baya kenan kafin a rage mai ko? Idan ku rage mai haka, to sai ku rinƙa yi kuna taɓa. Misali, kun ji na ƙaran haka yake kasance ko? Bara na mayar da shi can gaba. Za ku ji gaba ɗaya ƙarin nauyin abin ya sauka. Gaba ɗaya ya sauka, maimakon da kwai bas a jiki, nan za ku ji gaba ɗaya batsin ya fice. Misali bara na da shi ban san ya fita sosai. Musu bara na bar shi haka, sai in ƙara ɗauko wani EQ ɗin. Yanzu na gama da equalizer, yanzu bara na koma kan stereo. Amfanin stereo shine nan. Shi stereo yana raba ƙara ya zama kaman guda biyu. Za ku ji ƙaran ya rarrabu. Misali kamar haka. Za ku ji ya rabu kowane kunne akwai shi. Ko da a ce bai koma wannan kunnen ba gaba ɗaya, za ku ji ya zo a kowane kunni da akwai shi. Shi ma stereo kar ku manta yana da preset. Wanda su daga can FS Studio Image Line su haɗo su. Yanzu bara na bar shi a wannan preset ɗin.
Saura multi-fx. Multi-fx akwai effect a cikinsu, kamar yadda suke a jere a can, haka suke a nan wajen. Su waɗannan suna da FLO, wanda za ka iya amfani da shi misali idan kana son ka sa ya ɗan rinka maimaitawa ne nan. Za ka iya sa ya maimaita a wannan kunnin, daga baya ya dawo wannan kunnin, ya dawo wannan kunnin, ya dawo wannan kunnin. Maimakon a ce can in ka taɓe shi ko zai rika maimaitawa ne a tare a kunnuwa guda biyu lokaci ɗaya. To shi kuma wannan idan ka ja nan amount ɗin nan, idan ka yi sama da shi, idan ka taɓa zai dawo wannan kunnin, ya dawo wannan kunnin a duk bit sai zo wannan kunnin, haka ya ƙara koma wannan kunnin a bit. Idan kana son ka ƙara shi za ka iya sa a bit biyu, idan ya zo misali za ku ji ya zo wannan bit ɗin ya ƙara bara na mayar da shi bit ɗaya ku ji. Za ku ji ƙaran yanayin wannan yana koma ya dawo wannan kunni ya dawo wannan kunnin. Shi ne nan bambancin na wancan da wannan. Haka duk ƙaran da ka sa a nan wajen zai rinƙa yin irin yanda ka ji yana yi kamar wannan kenan ko? Yawwa, saura reverb. Za ku rinka jin yana bari a baya haka pap. Wannan shine na mix na reverb. Yanayin da kake son mix ɗin ya kasance. Idan dai gaba ɗayan su ne idan ka saita su, to wannan abun za ka yi amfani da shi wajen control ɗin su gaba ɗaya. Idan ka cire shi kamar haka, to reverb ya fita gaba ɗaya. Idan ka sa shi, gaba ɗaya su tafi. Haka gashi na akwai abubuwa dai da yawa dai a wajen reverb wanda yanzu lokaci ba zai bari a ce na muku bayani ba. Bayan ka gama sa effect kamar haka, sai ka taɓi nan wajen wannan abin kamar haka, sai ka taɓe shi haka. In ka taɓe shi, in ka ga dama za ka iya yin zumi ɗin shi. Idan ma baka yi zumi ba za ka iya barin shi a duk yadda yake. Idan ka taɓe shi kamar haka, sai ka taɓi nan wajen gashi nan za ku ga a rubuta edit. Idan ku taɓi edit kamar haka, zai buɗe muku piano roll. Wajen da za ku yi note ɗin sarewan da kuke son ku yi amfani da ita. Yanzu bara na nuna muku yadda za ku yi note ɗin sarewa. Kafin na fara yanzu bara na haɗa kalar sarewan da nake son na yi amfani da shi. Bara yanzu na haɗa shi da baki. Tu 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 turu tu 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 turu tu. Bayan kun yi shi kamar haka yanzu abin da rage shine nan ku saita tempo ya zama daidai da yadda kuka yi shi. Tempo shine nan yanayin tafiyar kiɗan ku. Idan kuna son ku yi kiɗa da sauri ne nan sai ku ƙara ma tempo sauri. Idan kuna son ku yi shi a hankali sai ku rage ma tempo tafiya ya koma yi a hankali. Misali kamar wannan abin da zan haɗa yanzu ba mai sauri bane kuma ba mai tafiya a hankali bane sosai. Yanda zan yi shine nan yanzu bara na canza mai tempo na kai shi 128. Bayan na mayar da shi kamar haka ina son ina jiya ya yanayin tafiyan abin yake. To zan iya taɓan wannan abin gashi nan za ku ga an rubuta M a saman shi. Idan ku taɓe shi kamar haka sai ku taɓi play. Idan ku taɓi play za ku ji wani abu yana ɗut to shine nan zai nuna ma yanayin yanda abin yake tafiya da sauri yake ko a hankali misali kamar haka. Da zaran ka ji shi kamar haka yanzu abin da ya rage shine nan ka fara shirya shi a nan wajen misali kamar haka.
Yauwa yanzu na gama, bara ku ji yadda ƙaran ya kasance. Na gode da kallon wannan bidiyon da Allah, wanda ba su yi subscribing ba ya kamata a ce su yi subscribing kuma su danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu a lokacin da